mallam. Don Allah mallam son nake ka taimaka min. Don Allah ina son ka taimaka mini ka rubuta ma matata saki uku. Uku gaba ɗaya. Saki uku ne ka son yi mata. Mallam matata ba ta da katin zaɓe. Yanzu matar ka ba ta katin zaɓe za ka mata saki ɗaya har uku. Ya rantse da Allah mallam ba magana ka ba. Ko magana uwayen ta ban ji sai na sake ta. Subhanallah. Rubuta mai saki uku. Alhamdulillah ga nas. Bawan Allah ga yasa wa a rubuta ma matar shi saki ɗaya har uku gaba. Mallam me yayi zafi haka za ka sama a saka maka matar saki uku a rubuta mata takardar saki har saki uku. Har uku. Mallam. A ce iri na matata ba ta da katin zaɓe wanda za ta zaɓi mai girma Janar Aminu Bande. Matata ba ta da katin zaɓe wanda za ta zaɓi Alhaji Garba mai doki. A ce matata ba ta da katin zaɓe wanda za ta zaɓi Profesa Sahabi Mahuta. A ce matata ba ta da katin zaɓe wanda za ta zaɓi Atiku Abubakar wazirin Adamawa. Sannan a ce ba sakin ta. Aradu sai ka sake ta shagen gora. Wallahi sai ya sake ta. Sai ya sake ta. Dakata. Ka bari a yi magana ta ilimi mana wani irin saboda mi za ka sa sake ta. To sai in ga bayanin da za a yi wanda za a ce ba za sake ta ba. Ba ta kai ga saki ba dan fulani. Kowa yana da right inda zai mallaki katin zaɓe nashi na kanshi. A to ni bayanin gada nake yana yi naga ko ya hita gaskiya ashe daga baya sai abun ya dawo akan ba ta yayi ya kai ta mallaki nata na kanta. Yanzu kuna nuyin ga in sake ta ni zan zo in dauke ta in kai ta katin zaɓe. Ya kace dan bullo. Tunda sun ce ta sai ka ta kai. Ida ban ce kwa komai da ta kai. Ya ka sake ta ba wai. Ɗaukar nauyi. Ƙungiyar Gap Youth Cooperative Organization Campaign.